shit. Wai bai yake gari ne. Labai. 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 Na'am. Wai me kake kira na? A Allah yi maka waje. Mayaji. Yanzu da abin da yake faruwa a nan bai gani ba? Eh? To me yake faruwa ni ban gani ba. To, yi goma a ɗaki ki ɗebo mu. Ga yana ana ta ruwan kuɗi, ko yi goma ne ba. Yi gane? Amma rabi na wani in aka raba uku, ɗaya da ɗaya ya ne, ruwan kuɗin da wani a gida na ake yi. Yi gama na gida na ta fuji magana gida ne. Banza. Gai? Wala ba gida rabu. Ne wani kudin ya bin yawa ne kare amma ba bin ya ga tuwa duba ba mu zo mu diba abu idan wani kai ga ruwa ja da ruwan kudi a da ruwan kudi ba da na wala ruwan kudi ya ke ko da ruwan ne ana tana ida ku ga ruwa Allah ku ga ruwa wala na Agada. Ina dawa magana ga dawa ya kan ce wani jirgin sama to wani abu zan fara ba kuma ka gudu daga kaji ka gane Me za ka faɗa min ka zo ka tsaye da ni kawai mutum yana tafiyarsa. kai wala alkali zan yawa ba a yanzu haka ana yaro kudi yake kai a gidanmu ya ga kawo naira 10 a ka gidan ka je ka diba kaji ko ba ka so Ina ruwan kuɗin za ka fito ka ce a baka naira 10? Wani irin mahaukacin mutum ne kai? ya zage ba wani a ga zama ne kai ne ba ruwan kudin da ake yi manya ake ba ya dauka yana kawai ya gama naira 10 duk da kai mai kamshi ne ya kaje ka dauka ina ba maka kawai ba ni 10 kawai ba yi wala daga da a wani ragowa bara ma wani abu Allah wani irin magana arziki da ka faɗa min kawai tare ina tafiya. Kai rabu da shi cewa ya ce wai ni ma haka ya tare ni in bashi 10 wai ruwan kuɗi ake a gidansu tsabar rahin hankali. A kyale shi ai mutum ba ya ta mutum ba. Ku ba shi naira 10 mu je ya nuna mana yadda ake ruwan kuɗi. Abu ne mai sauƙi a yi. Wannan kawai normal ne. Tun bayan ɗan shan mutum gani, zai a nuna ba. Nuna ba, wuce? A kaka wuce ga ba dawo, zai za ka fara. Hey, gudo ma da ana, gudo. Yawa, ranar da gode ba, wani bawa kuma ba. To dan uwarka ina ruwan kuɗin da kace ana yi ka wani rena mana hankali Dama ka fa na faɗa maka mahaukaci ne wannan ba komai bane. Wallahi yana haka amma da ana ta yi wallahi yadda gona duka gidan nan. Kudin nan da kyan ma na fita wallahi amma an daina ba ku zo da wuri ba da yanzu amma da yanzu ku zo. kai kare na mana